المؤمنين اليوم يقوم رب العرش أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش ta'aziyya ga manzon Allah yau babu Ali jarumi, marsiya ga Fatima az-Zahra yau babu imami, jaje Al-Hassan da Hussein yau an rasa ma'asumi, ta'aziyya ga Sayyida Zainab yau ranar zulumi. أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش Na yi wasidi zakzaki ta'aziyyar kakansa abidi, sai da alhamna'imin rasa maulana Ali Sajidi. Na yi wa dukkanin ikhwa na rashin gwarzo mujahidi, a cikin masallaci na Kufa aka sare Ali Abidi. Ma'awiya sun yi zama akan kawar da Abul Hassan, nan suka tsayar da wanda zai kisan Ibn Muljim Abdurrahman. Ya taho zuwa Kufa domin cika aiki kuji ikhwa, ya kwanta masallaci yana jiran zuwan Amirul Mu'minin. أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش Yayi mafarki da annabi ranar maula Sayyidi Ali, ya faɗa masa ranar nan taka cewa Ali adili, ya fito bishiyoyi da dabbobi na koka wa akili. Lokacin makiya sun gama kulli kan Ali kamili. Ibn Muljim ya zo da takobi a ranar yana jira, ai gumurzu sun san dai ba sa iyawa da haidara, shi yasa suka ɗauki makida tabbas sanya hasara. Ƙarshen taɓewar duniya da lahir haidar suka sara. أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش Takobi mai dabi na guba suka sara wa imamuna, sun siyar da lahirar su tun duniya akwai nazari ikhwanina. Ba mai darajar Sayyidi Ali in bayan nabiyuna, haka suka rinse ido suka jawo shahadar maulana. Ya iso masallaci a daren maula Ali Abidi, ya tashi makiyin domin ya yi sallah ga Rabbu wahidi. Duda ya san cewa shi ne makashinsa mai zuhudi, ya tashi sallah domin ganawa da Rabbu wahidi. أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش Ibn Muljim ya kasance a lokacin yana ta fargaba, ya san Ali ba a yin yaƙi da shi a sha muje gaba. Imam Ali ya yi ruku'u shi kuma da takobinsa mai guba, ya sare shi lokacin sujada jinin imamu ya zuba. Al-Mazlumi, wannan tsarin ya faru a ranar 19 Ramadan ne, tun daga kansa har izuwa goshi ranar ansara ne. A lokacin imamu yake cewa yau na samu rabona ne, fustu bi rabbil ka'aba yake cewa alisirri rabbu ne. أمير المؤمنين اليوم يقوم رب
العرش ya so ya gudu bayan ya aiwatar da saran Ali, sahabban sun riko shi sun gabato da shi gaban Imam Ali. A lokacin yayi nadamar saran da yayi wa adili, ya ce ku ajiye shi kar ku cutar da shi, fadar Sayyidi Ali. Ya ce wa Alhassan babban ɗan shi abinci mai kyau ko bai gashi, kar da su taɓa ahalin shi kuma kar su yi izgili da shi. Sannan sai in na yi shahada sai kuma ku kawar da shi akan tanadi na shari'a, kuma kar ku yi musula da shi. Wa adali Maula Ali, bayan mando in akwai bakin ciki da rasa wani, to wannan ne an rasa Aliyu Amirul Mu'minin. 21 ga Ramadan ranar kukan duk mumini, ya bar duniya. Abbas da Zainab na ta huzuni. Wannan ne silar da ta sa a duniya ake ta shan wuya. Tun yin duniya salihan bayi manzanni da anbiya sun yi kuka da rashin Maula Ali khairul ausiya. Na baranta ga makasa Ali khasatan Muawiya. Amirul Mu'minin Ali yau ya koma ga Rabbil Arshi. Rabbi kai aminci ga Ali ran haifarsa da shahadarsa. Rabbi kai aminci ga Imam Ali har ranar tashinsa. Ilahi ka barni da ahli baiti karkashin dan muhaddisa. Sida Al-Zakzaki baban Ahmadu ni ina bayansa. Imam baya koyar maka tabbas ka san ko ni wane. Ina shaukin ziyarar kabarin ka, sunana Ahmad ne. Malam Jallo mahaifina shi ɗin mahaifi na ƙwarai ne. Imam Asad Ali a yarje mun ne, wannan fatana ne. Zan yi maka hidima ne, mai kuncin rashin ka ne. Ahmad M. Bello ne. Amirul Mu'minin Ali yau ya koma ga Rabbil Arshi. Amirul Mu'minin Ali yau ya koma ga Rabbil Arshi. Amirul Mu'minin Ali yau ya koma ga Rabbil Arshi.